Sakul Energy Nigeria Limited. Sakul Energy Petroleum sun iya. Ashe Sakul Energy Nigeria Limited. Sakul Energy Petroleum sun iya. Sakul Energy Petroleum sun iya. Sakul Energy Nigeria Limited. Ashe Sakul Energy sun zagaye duniya. Sakul Energy akwai inganci haka. Ashe Sakul Energy da ka zo ba tambaya. Kamfani ne da ya tsaya tsaye bisa gaskiya. Ashe kaje Abuja, kaje Kaduna, kaje Kanan Dabo, da Katsinawa, da Sokotawa, da Zamfarawa, da Adamawa, da ma 'yan Bauchi, gami da Gombawa, mutan Jigawa ma, mutan Taraba ma, Maiduguri ya akai, mu gangara can Kebbi suna da su can ma, a barbacin kudu duk an san su duk can ma. Sakul Energy Nigeria Limited. Sakul Energy Petroleum kai inganci. Ina ma abota shan mai a gidajen mai wanda suke neman rahusa daga rabasa da ingancin mai wanda ba a matsarita, za ku iya samun Cyclic Energy a Abuja Airport Road. Insha Allah idan ka sha mai cikin kankanin kuɗi za ka samu biyan bukata mai nisan zango. Za ku iya samun rashin su da ke samun mil 3 Yola da Gombe. Sa'annan akwai Abi Road BCGA Gombe. Sa'annan a Tollgate da ke Kaduna su Abuja. Ina wannan albishin ganin kan masu abun hawa da masu saidawa za ku iya samun rahusa a wannan gidan mai suna Cyclic Energy da ke garin Abuja da sauran kuma sassa da na gaya muku. Ko ni da nake nan a Shaba, kuma ana shan mai a ko'ina sai a Cyclic Energy. Kawai wannan karo ba na ci ba.